mafi tsadan abinda zaka nema abin Allah shine shiriya. In baka samu shiriya ba za ka yi imani ba, in baka yi imani ba za ka shiga aljanna. Fastahaduni, Allah ya ce ku nemi shiriya ta, ahadikum in shiryas da ku. Shiriya a hannun Allah take shi kadai, shi kadai. Ko annabawan Allah ba wadda Allah ya sanya shiriya a hannunsa. Akwai hidayatul tawfiq, shine amma gamtakata ka dace, wannan Allah kadai yake. Akwai hidayatul irshad, shine amma bayanin hanyar shiriya, wannan malamai ma suna yi. A gaya maka abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, amma ka yi gamdakatar, wannan Allah shi kadai yake rike da shi. Shine ma'anan innaka la tahdi man ahbabta, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, innaka la tahdi man ahbabta, kai ba za ka iya shiryas da wadda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha. Allah shi yake shiryas da wadda yake so. Jama'a mun fahimta? To na daga cikin sirrin roƙon Allah shine roƙon Allah shiriya. Ka dage. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yakan dukufa, yakan ce Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allah ina roƙo